lalle bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Zabe mai zuwa ya zo, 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 zabe mai zuwa ya zo. 081 44 43 2028 Alhaji Yaro ga masu nema na ayi saurare lafiya. Bambarin kaina yayi marfi, kar ku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabi Ahmadu dan Aliyu. Allah sarki kanku bari kanku yayi marfi, karfafanin zan masa dauki. Zabe mai zuwa in ya zo, ya Allah ka kai ni mataki. Zabe Ahmadu dan Aliyu. Nayi kira duka in har kun ji mu zabi Ahmadu dan Aliyu. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Sai nayi salati kun sa habibi, kanku bari kanku yayi marfi. kaunarsa ta shiga zuci da kalbi. Zabe mai zuwa in ya zo, manzo Muhammadu ni kai nufi. mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Ali na sanya sahabba kaunar su ni a guri na tabi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Tabbatawa ku dan saurara, Kanku bari kanku yayi marfi. zabe ne muke tunkara. Zabe mai zuwa in ya zo, Ku nazari ku sanya basira, mu zabe Ahmadu dan Aliyu. tunda ba a yi muku ta karfi wanda doku ka so shi ya. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Gwamna Ahmadu kai da sadauki yayi ayyukan da kowa ya so. Ya raba taki duka manoma ƙauyukan su hatta taso. Ya gyara hanyoyinmu na birni ba mu tuki cikin kunkoso. Security light kowane layi 'yan adawa ku bar jin zafi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Amadu a fagen albashi mun ga shi baya tauye haƙƙi. Kanku bari kanku yayi marfi. Ya yi ƙarin kuɗin albashi ma'aikata yanzu ba sa raki. Zabe mai zuwa in ya zo, Ya biya 'yan fensho kira tutu su ɗan rage zafi. bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Amadu ya yi abin mamaki da babu wanda yake tsammani. Kanku bari kanku yayi marfi. Ilimi ya bunƙasa shi a Sokoto ya cire rudani. Zabe mai zuwa in ya zo, Malamai na firamare da ɗalibai duka sun amfani. mu zabe Ahmadu dan Aliyu. An motsa ilimi yanzu a Sokoto murna har da mai ɗan ƙarfi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Ahmad na alu dan baiwa makiyan Ahmad sai wawa. Kanku bari kanku yayi marfi. Fannin lafiya ai shi ma Ahmadu ya kula sakwatawa. Zabe mai zuwa in ya zo, Asibitocin ƙauye da birni ga su doka ana gyarawa. mu zabe Ahmadu dan Aliyu. Dan sanata alu kake giwa kare ice muje mai karfi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in
wasa inda ba shi da karfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Kuragu da makafi sannan ga su tsoffi da ba su da karfi. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Rabin babura ga matasa har agwaga su dan rage zafi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Ko a fannin tsaro gwamna na yayi kokari kubar masa kage. Kanku bari kanku yayi marfi. Ga community gad ya dauka don su kare gari da gidaje. Zabe mai zuwa in ya zo. Rabin babura motoci kun security kowa ya ji. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Gwamna Ahmadu baya garaje har ruwan shan mu za ya yi gyara. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Sanatan santarar giwa baba alluba gaba da gaba ba. Kanku bari kanku yayi marfi. Mai hasada ka yana maka kage har abada ba zai cimma ba. Zabe mai zuwa in ya zo. Sarkin yamma mai alkhairai hannu baka san tsoro ba. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Uban su mahadi da hinda tukiwa jigo kai ake wa tafi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Alhamdulillah waka ta yi alhaji yaro ne ba karya. Kanku bari kanku yayi marfi. Alhaji yaro waka ne ni ga tallar amanu ba ma sanya. Zabe mai zuwa in ya zo. Taimaka wa mawaka kanane tun da sanwar muna ga tukunya. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Akwai mawaka masu basira to amma kuma ba su da karfi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Bibiti gwamna dan cadi ba zan manta da kai ba. Kanku bari kanku yayi marfi. A cikin wannan tafiya ta gwamna kai baka san wasa ba. Zabe mai zuwa in ya zo. Kai da bello minista jagora ba zan manta ba. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Kai garidin yadi minista kai da gwarzo mai karfi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Kai da isa a ci da turakin a ci da gwarzo. Kanku bari kanku yayi marfi. Chief of staff Aminu Deku mai kwazo. Zabe mai zuwa in ya zo. Nasiru Italy baba na gaida giwa mai kwazo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Kai da Umaru na gwari jagoran da ake da bibi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Sanusi tukur faru SA ba zan manta da kai ba. Kanku bari kanku yayi marfi. Sanusi tukur faru ya kamata kai duba na. Zabe mai zuwa in ya zo. Ni masoyin tafiyar nan ne ya kamata a yi duba na. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Tsakanin hanta da jini ai ba za a raba su ba. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Kai da ku 'yan jam'iyya ku fito a yi dambin ada. Kanku bari kanku yayi marfi. A fage na siyasa kun sani yaran alu ba su san tsoro ba. Zabe mai zuwa in ya A zo. fage na siyasa kun sani mu ba mu san wasa ba. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Birnin mu da ƙauye mu fito mu nuna musu ƙarfi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Bambarin kai na yayi marfi kar ku bari kanku yayi marfi. Zaɓe mai zuwa in ya zo mu zaɓi Ahmadu dan Ali ya fi. Bambarin kaina yayi marfi, kanku bari kanku yayi marfi. Zabe mai zuwa in ya zo. Mu zabe Ahmad dan Ali ya fi. Bambarin kai na yayi marfi kar ku bari kanku yayi marfi. Zaɓe mai zuwa in ya zo mu zaɓi Ahmadu dan